Mai Allah godiya, sai dai mai Allah godiya. Kuma ni in mutum ma ya san menene ambition ina akan rayuwata, so bai ma kamata ya tunanin hankali na ko rai na zai baci ko hankali na ya tashi ba. Ai na san me nake yi, na san me na dosa. So duk abin da ya biyo ba kaga kuwa ya kamata in dauka. Wannan ba komai bane, kuma bai rage ni komai ba, kuma bai